Assalamu alaikum. Ya kuke ciki da ake yi da garin ne. Barkan ku ne kuna taran kenan. Har yanzu ba za ka daina wannan ƙaryar ba ga ka almajiri amma sai san MP me kai ta ƙarya ka. To mai gida ya zan yi to. An ban so su ba to abubuwan ne sun mun yawa. Ina son su kuma gashi ni ma ina so in zama kamar su kuma ni almajiri ne. Iyayena na can to ya zan yi mai gida ade saboda me za ka ci haka kar ka manta mu ka dan tabo ta nan sai mu tabo ta nan ya kaji rana dubu ta barawo rana dai ta meka ina raba ka a kai me gida yanzu sai ka asirin ka tunu a wannan kuma ka gani ba ruwan a kan ma ka da mu kawai warware ma ba ma abin da zai faru ba ma abin da zai faru ana faɗa ma gaskiya ba ma abin da ni tsoron da nake ji mai ranar da malamin su ma zai san me yake yi sai mun kai korafin kai ni surutun nan ma da kuke yi ni ma kai lallala kai ga wata canfa ni fa zuwa zan a wallahi ina raba ka kai wallahi na je bari ma ku gani ma canza diresa saboda kan ma in je ta gane cewa ina raba ka assalamu alaikum mata barka ne dan Allah kun ya area nan kamaki daya a area nan ni ne babban kai asali ma mu ne irin masu shirya fina-finan Hausa din nan sosai kin ga irin su Adam Zango su Alinu don muna tare da su zaki gani a bayan su inda an dan yi wato haka ni nake ba su ruwa da sauransu suna sha sakamakon abin da ya sa ni ba a cika nuno ni a TV ba sakamakon mu ne kawai muke bayan su haka masu rike lema da kuma ruwa muke ba su suna sha haka da sauransu na sa ake san Adam Zango kin san Alinu okay akwai wani ma Dr. Sambo a nan shi dai yana matsayin irin ogana ne amma shi Alinu da shi Adam Zango shine mai gidana kai na san yan fim sosai kwanan nan ma nake so a fara haska ni a fim kwanan nan insha Allah amma dan Allah dan samun nan banki mana ai ni ne babban kai a area nan kina zuwa kika ce wane ne rabo shikenan an gama kawai kamar an okay to nagode sai na kira kawai nagode Allah wanda ke biyan bukata ta Allah wanda ya yi ni mijin mata ya bani in ba su cikin ni'imarsa shi ke ba mu ruwa mu sha. Assalamu alaikum a taimaka ko ba yawa ko ba miya ko ba a taimako kawai a taimako almajiri na bara a taimaka gidan nan ma gani ma su ma nema suke bara ko irin sharuɗin nan ko haƙuri ma babu a ba mu ma haƙuri ma wani abu ne amma ko haƙuri babu Hajiya ba shi bane hajiya ki ba shi kawai ba kai bane kuma ka dan fim ne kai hajiya ba ni bane ba ni bane hajiya ga hulan nan na gani hajiya ba ni bane rabo ba ni bane a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji mun gode